da na barki Fatima wanda ce a rataye ni a yaban ki Fatima ni ba za na dakata ni a yaban ki Fatima ni ba za na dakata ba da barki Fatima wanda ce a rataye ni a yaban ki Fatima ni ba za na dakata bismillah rabbana Allah mai dare da rana kai na sa ilahu sarki kar sai talauku zana yabo ga Fatima Rasula annabina a kashe ni ko a bar ni ba za na dakata ba da barki Fatima wanda ce a rataye ni a yaban ki Fatima ni ba za na dakata daga yin salatu kafin Mahmudi ta kamata shi ya bani shi ya kara mini ya biyan bukata ka saka da ahalul baita ado na rayuwata san ku shi yake ta taza mini zuciya har da rana mai jiga ta arna sai di Hussein na faɗi matunuka da ke a raina alrabbana ka sa har da Hassan na annabina a cikin yabo na faɗi makomai fa ban faɗi ba da barki Fatima wanda ce a rataye ni a yaban ki Fatima ni ba za na dakata ruwa ake shiga in aka so a samu hutu kan yaban ki Fatima na yi karatu har da satu mafaka ta rayuwa zara da sanki na azaltu a gidansu Fatima ban taɓa ji ana hanewa zuciyar rasulun Fatima kin zai ta mai karatu ya uwa agun mahaifinta akan kizan karatu ummul wara gida bani ki so ni kal na zautu kin bani yau ki kara mini gobe za na karba oh za na karba wallahi za na karba ya ake bida in aka so a dau itace kan ki zara ban gani Fatima tun da na makance da muna uwar ruwa in ji Bahaushe masu zance kana Fatima ta ummaki min marhaba suwaiya da barki Fatima wanda ce a rataye ni a yaban ki Fatima ni ba za na dakata oh ya nana oh ya nana muradina oh qalbina aya jasadina kai taragina ya imanina Fatima ce zalabina oh ma'uwar ɗakina Fatima ce taragina da barki Fatima wanda ce a rataye ni a yaban ki Fatima ni ba za na dakata yabanki ya zamo min ruwan idanuwa na sunanki ne abin furtawa dare da rana ko duniya ta juya ta zamo makiyana muddin ina da Fatima wallahi ban rashi ba ya Fatima ki karbi salati da sallamar muki manna addu'a saki ya zama ajalin mu ranar da za mu zo Fatima har masauki ba mu ki tsaya mana aran tsayuwa kin biya suwaiba barki Fatima wanda ce a rataye ni a yaban ki Fatima ni ba za na dakata matino da rayuwar Fatima a gidan Aliyu ta yonika da hannunta Azima yar makiyu waye isa da girman ta Karima yar Karimu ya al'umma musu Fatima kar musu magaba
ya ummu kulsumu na naki shafa laifukanmu ki cewa alasan har da Husaini sun rike mu su ce da mu suka yi mi gidan Mustapha gwaninmu na ku kuke rabo Fatima yau bara nake na baiki Fatima wanda ce ara kai ni a baiki Fatima ni ba za na dakata imamu na Husaini jinin Fatima muke bi da imamu Alhassan daga Aliyu min nizami tsaya mana aran mashar ku zaman mu kan dina yau ruko jinin Fatima har gaban mu rai ya umma kulsumu ya ga Aliyu gani zaune ki ce wa Fatima kada bar mu rai ya kone fili da zuciya Zainab san ku yayi zane kure kuke rabo ya alin gidan ma'ayyi baiki Fatima wanda ce ara kai ni baiki Fatima ni ba za na dakata Zainab jarumar Karbala kun ji yan Suwaiba a gabanta ne akai yi kisan wanda ban rufe ba an karkashe maza har mata ba zan faɗi ba Allah ka ne wa makiyan Sayyida Suwaiba Masar na Fatima ne yau da baitikanki daga da'irar mu'assasa yan abbadan gidanki Maula ya sayyidi aran magwanin yabanki kirke mu ya azimati ya faɗi masu Suwaiba baiki Fatima wanda ce ara kai ne banki Fatima